can gida ne na tsayuwa na daidai kullar malam Safiya gashi kuma gurin da layi ga location din gidajen da suke layin nan gashi nan sun riga sun gina quarters tun da kai har zai ta gashi ta tafi ta tafi ta tafi ta tafi ta tafi ga ta nan shine ta shiga nan malami ne gashi nan quarters mun kai mi kenan daidai kullar malam Safiya ne za ka huta gashi nan inda aka yi a cikin gida Masha Allah. Gidan ne tagogin gidan ne gas. Masha Allah. Idris. Ta lafiya. Lafiya lo wallahi. Ya aiki da kai na. Ga gate din nan fari. Masha Allah. Shine driver din. Gashi. Asmen da aka yi a tana. Gashi. Ni public toilet ne. Aiki ne guda daya. Aiki ne. Ba san da sai ya sha suspe. Ba ku wari ya ci da ku. Ba falo. Ba falo. Mun gura sa TV ne da shauransu. Masha Allah. Nan shi ne falon gidan gashi. Para ta nan da aiki ne aiki ne na ga sama sama kuma toilet ne a ciki na gari da shi ventilation ne nan muka shigo toilet din daki mun ka tawo nan amma ga shi aiki ne sannan yana da taga ta nan yana da taga ta ventilation ta nan kuma kitchen